To a ci gaba da kawo muku yadda take wakana a can kasar Abrikos a gasar kofin nahiyar Afirka wato AFCON da ake ci gaba da fafatawa a inda wasanni masu zafi da aka fafata a jiya wasa tsakanin kasar Cape Verde da kuma Mauritania wato an tashi ne da ci ɗaya da nema inda kasar ta Cape Verde ta samu nasara akan kasar ta Mauritania yayin da wasan nan mai zafi tsakanin wato masu masaukin baki su kasar Abrikos da kuma takwarata ta kasar Senegal wato aka tashi kunnen doki da ci ɗaya da ɗaya sai dai kuma kasar ta samu nasarar fitar da kasar Senegal a bugun da kai sai mai tsaron gida inda aka shafe mintuna kusan 140 ana fafatawa tsakanin wannan kasashe biyu sai dai kuma daga karshe kasar ta Abrikos ta samu nasarar fitar da kasar ta Senegal wadda ita ce take rike da kambun wato gasar ta AFCON inda kuma wasan da aka fafata a yau tsakanin kasar Mali da kuma kasar Burkina Faso tuni kasar ta Mali ta samu nasarar lallasa kasar ta Burkina Faso da ce 2-1 inda tuni kasar ta Burkina Faso ta fice daga cikin gasar yayin da kuma ake tsaka da fafata wasa tsakanin kasar Morocco da kuma kasar South Africa duk dai wanda ya nasara tsakanin kasar Morocco ko kuma South Africa za ta haɗu ne da kasar Mali a zagaye na 8. To da wannan kuma bari mu tsallaka Turai inda aka bayyana cewa to kungiyar kwallon kafa ta Liverpool za ta karbi bakuncin kungiyar kwallon kafa ta Chelsea a wasan mako na a gasar ta Premier kasar Ingila a ranar Laraba a filin wasa na Anfield. An dai bayyana cewa to ranar 13 ga watan Agusta wato Agustan bara kungiyoyin sun tashi kunnen doki ne da ci 1-1 a filin wasa na Stamford Bridge inda dan wasa Luis Diaz ya fara ciwa kungiyar kwallon kafa ta Liverpool kwallo inda kuma daga baya ne kungiyar kwallon kafa ta Chelsea ta burke ta nan dan wasan wato Azil Disasi an dai bayyana cewa to kungiyar kwallon kafa ta Liverpool tana matakin farko a kan teburin gasar ta Premier kasar Ingila da maki 48 bayan karawa 21 sai dai ta kungiyar kwallon kafa ta Chelsea ta buga wasanni guda 21 a ita wannan gasar ta Premier kasar Ingila inda kuma take da jimillar maki guda 31 a babbar gasar ta Mola ta Ingila an dai bayyana cewa a daren Talata an dai bayyana cewa kungiyar kwallon kafa ta Manchester City mai maki 43 iri daya da na kungiyar kwallon kafa ta Arsenal za ta karbi bakuncin kungiyar kwallon kafa ta Burnley a ranar Larabar ita ma a filin wasa na Ittihad a makon jiya ne dai kociyan kungiyar kwallon kafa ta Liverpool wato Jurgen Klopp ya sanar da cewa zai ajiye aikin horar da kungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana haka ne yasa captain din kungiyar wato Virgil van Dijk yace bai san makomarsa a kungiyar kwallon kafa ta Liverpool ba da zaran mai horazor dan asalin kasar Jamus wato Jurgen Klopp yayi murabus daga kungiyar sai dai dan tawagar wato ta Netherlands ya ce ya kamata kungiyar ta fuskanci kalubalen da ke gabanta da lashe kofunan kakar nan domin taya club din murnar kammala aikinsa an dibe da cewa to kungiyar kwallon kafa ta Liverpool wadda take ta daya akan teburin gasar Premier ta kai wasan karshe a gasar Carabao Cup da kuma samun gurbin mataki na 5 a gasar FA kazalika kungiyar ta Liverpool ta kai zagaye na 2 a gasar zakarun Turai ta Europa League an dibe da cewa wasannin mako na 22 za a fafata a gasar ta Premier League din kasar Ingila a ranar Laraba sun hadar da wasa tsakanin kungiyar kwallon kafa ta Manchester City da kuma Burnley sai kuma kungiyar kwallon kafa ta Tottenham wadda za ta barje gumi da kungiyar kwallon kafa ta Bradford sai kuma Liverpool din da za ta karba kuncin kungiyar kwallon kafa ta Chelsea to anan kuma an bayyana cewa ranar Laraba za a fara sauraron ɗaukaka karar da kungiyar kwallon kafa ta Everton ta yi akan kwashe mata maki 10 bayan da aka sami ta da laifin karya ka'idar cinikayya an dai bayyana cewa ana sa ran sauraron karar zuwa kwana 3 yayin da kafar yada labarai ta BBC ta fahimci cewa a tsakiyar na Fabrairu za a yanke hukunci an dai bayyana cewa to kungiyar kwallon kafa ta Everton ta amince da karya ka'ida amma ta yi mamaki da takaicin girman hukuncin da aka dauka akan ta a cikin watan Nuwamba na shekarar da ya wuce ne aka yankewa kungiyar kwallon kafa ta Everton wato maki 10 inda hakan ya zama hukunci mai tsauri da aka taba dauka akan wata kungiya a gasar ta Premier League har yanzu ba sanar da Everton kan yadda hukuncin ya kai kwashe mata maki 10 ba da wani kwamiti mai zaman kansa ya dauka to sai dai wakilan kungiyar da Sindich ke jan ragama ta kara fuskantar wani hukuncin kwashe mata maki bayan da aka kara tuhumarta da aikata irin wannan laifin farko a farkon watan nan na Janairu da muke ciki kazalika an bayyana cewa ta kungiyar kwallon kafa ta Everton tana mataki na 17 a kasan teburin gasar ta Premier da tazaran maki 1 tsakaninta da yan ukun karshe an da bayyana cewa to ranar Talata Everton din za ta ziyarci kungiyar kwallon kafa ta Fulham a Craven Cottage a wasan mako na 22 da za su kece raini a babbar gasar ta Mola ta Ingila to a fagen cikin yan wasa kuwa an bayyana cewa wato kungiyar kwallon kafa ta Tottenham na nazarin tayin dan wasan tsakiya na kungiyar kwallon kafa ta Chelsea kuma dan asalin kasar Ingila mai shekara 23 wato Koda Galaga a cewar Jaridar Times yayin da ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta Bradford na fuskantar cikas kan burin karbo matashin dan wasan Norway wato Antonio Nusa mai shekara 18 daga kungiyar kwallon kafa ta Club de Brugge shi kuwa dan wasa Mikel Almiron na kungiyar kwallon kafa ta Newcastle zai ci gaba da zama a Newcastle din bayan da kungiyar Saudi Arabia ta Al-Shabab ta kasa biyan kudin dan wasan na Paraguay a cewar
jaridar Guardian, yayin da aka bayyana cewa ta kungiyar kwallon kafa ta Granada mai fafatawa a gasar La Liga kasar Spaniya ta sake sabunta bukatar ta karbo aron dan wasan Manchester United dan asalin kasar Uruguay mai shekara 22 wato Bukondo Pelistri a cewar jaridar Evening Times, yayin da ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta Aston Villa na tunanin sayar da matashin dan wasan ta wato Jacob Ramsey domin samun kuɗi da nufin cika ka'idar riba, inda kungiyar kwallon kafa ta Newcastle da kuma Tottenham har ma da kungiyar kwallon kafa ta Bayern Munich suka nuna sha'awar dan wasan da farashin sa ya kai fam miliyan 50 a cewar jaridar Atlantic, yayin da ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta West Ham na tattaunawa da kungiyar kwallon kafa ta Al-Ittihad kan dan wasan ta na gaba dan asalin kasar Portugal wato Jota mai shekara 24 bayan gaza cimma yarjejeniya da kungiyar kwallon kafa ta New Zealand kan dan wasan Ghana wato Ibrahim Usman a cewar jaridar Standard. Ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta Everton da kuma kungiyar kwallon kafa ta Luton Town na son karbo aron dan wasan Ajax mai shekara 28 wato Chuba Akpom a cewar jaridar Team Talk, yayin da gefe daya aka bayyana cewa to dan wasan gaba na Amurka wato Timothy Weah mai shekara 23 yayi watsi da tayin zuwa kungiyar kwallon kafa ta Everton daga Juventus a matsayin dan wasan aro a cewar jaridar Guardian, yayin da aka kara bayyana cewa to kungiyar kwallon kafa ta Everton na fuskantar matsi kanta cefanar da yan wasanta kafin rufe kasuwar cikin yan wasa a cewar jaridar Standard. Sai dai ta ba kungiyar kwallon kafa ta Lyon na son karbo dan wasan tsakiya na kungiyar kwallon kafa ta Nottingham Forest da kuma kasar Belgium wato Orel Mangala mai shekara 25 a cewar jaridar French. Sai dai a gefe da an bayyana cewa to kungiyar kwallon kafa ta Al-Ittihad na tattaunawa kan makomar tsohon dan wasan gaba na Faransa wato Karim Benzema mai shekara 36 a cewar jaridar Times. Sai dai a gefe da ita ma kungiyar kwallon kafa ta Leeds United ta yi tayin karbo aron dan wasan Everton dan asalin kasar Ingila mai shekara 26 wato Ben Godfrey a cewar jaridar Sun. Sai dai ita ma kungiyar kwallon kafa ta Chelsea na jiran tayin dan wasanta na gaba mai shekara 22 wato Armando Broja, yayin da take shirin karbo wato fitaccen dan wasan gaba a cewar jaridar Times, wanda kuma duka da wannan ne muka karshen shirin na wannan rana. A madadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu da na shirya na gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da kuma TikTok, kuma da Allah kada ku manta ku yi mana subscribing tare da danna alamar kararrawa domin sanar da ku da zaran mun saki wasu sabbin shirye-shiryen namu.